Wani labari da ke yawo a shafukan sada zumunta da ke bayyana yiwuwar soyayya ta aure a tsakanin malamin addini Sheikh Isa Malam Pantami da jarumin fina-finan Hausa Hadiza Gabon ya dauki hankula mutuka wanda hankalin mu ya kai. Tabbas labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ake tafaɗa maganganu marasa daɗi ga jarumar. Domin a inda labarin ya zo ya Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Ni ce taku. Tabbas labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ake tafaɗa maganganu marasa daɗi ga jarumar. Domin a inda labarin ya zo ya bayyana cewa an hira da jarumar ta bayyana cewa tana da burin auren namiji mai ilimin addini da na zamani irin shehin malamin. Inda zai ƙara da cewa jarumar ta ce inda malamin zai mata yin soyayyarsa da gaggawa za ta amince. Wanda suke karawa da cewa a kwanakin bayan malamin ya yi tsokaci a shafin jarumar. Wannan yasa ake ta maganganu marasa daɗi ga jarumar da zargin tayire ne ga malamin, inda wasu ke zagi da kalamai na cin mutunci. Sai dai da muka bibi lamarin mun fahimci labari ne na kanzan kurege wanda aka kirkire shi aka kuma jingina shi ga jarumar da malamin. Duba da cewa babu wata jarida mai zaman kanta ko kafin yaɗa labarai sananne da ya wallafa wannan labari. Haka zalika masu wallafa labarin ba su bayyana da wace jarida ko kafin yaɗa labarai jarumar ta hira ba. Babu kuma wata shaida da ta nuna jarumar ta wallafa wani abu mai kama da haka a shafinta. Wannan ya kara tabbatar da zancen Sheikh Ibrahim Daura a wata lecture da ta dauki hankali aka dinga cece kuce a kanta. Inda yake bayyana cewa yan jarida ne ke haddasa mafi yawan fitintunu da ake yi a duniya, musamman masu yada labaran ƙarya. Da kuma biyewa kafafen yada labarai. Kullum mutum ya ce a BBC naji, a Jamus naji, sai ka ce ya ji a Bukhari. Abin nan naji, inda ranka ce, wace ce ko na gauta, shi kullum maganarsa kenan. Ɗan jarida, duk fitinar duniya yan jarida suka haɗa ta. Duk tashin hankalin duniya 'yan jarida suka haɗa shi. Tun zamanin annabi 'yan jarida kaso 75 su ne munafukan da suke lalata addini. Yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya. Da wanda muke kira ga duk wanda ya ga wannan labari ya sani labari ne na shaci faɗi. Jarumar ba ta yi wannan furici ba.